Assalamu alaikum. Barkanku da shigowa cikin wannan bidiyo. Wannan bidiyon ci gaban wannan episode 1 da episode 2 da na yi ne. Previous video ɗina akan yadda nake koyar da mutum bai iya forex ba from scratch kuma ya zo ya fara koyon forex kuma ya zo ya zama profitable bi iznillah. A previous videos ina episode 1 na yi magana akan basics in forex, episode 2 menene technical analysis da fundamental analysis, inda na fara taba technical analysis, inda na fara da wani abu da nake ce mai market structure, inda na ce market tana yin abubuwa guda uku ne, tana yin uptrend, tana yin downtrend, sannan tana yin consolidation. So game da waɗanda suka kalli bidiyo din nan, na tabbata suna da full understanding akan yaya market take tafiya, take sama da ƙasa. So a wannan episode 3 din abinda za mu yi la'akari da shi shine menene yake sa market ta yi saman nan ko kuma yake sa ta yi ƙasan nan ko kuma yake sa ta yi consolidation. Wannan abin ya so nake ku ɗau market a matsayin kamar miciji haka, kamar micijin da shi kawai yawo yake yi, dalilin kuma da isa yake yawo yana neman abincin. So wannan abincin a kalmar forex ana ce mai liquidity. Kun gane? Liquidity kamar kuɗi ne a aje, kawai market take zuwa take ɗauke kuɗin da. Kun gane? Dalilin da isa market yanzu za ku ga tana ƙasan nan, sai kawai ku ga market ta fara zigzag kawai ta je ta yi uptrend, ta yi saman nan da kuka ga ta yi, akwai wani kuɗi da aka aje a saman nan. To market ɗin nan za ta yi sama, ta je ta shanye wannan kuɗin. Kamar shine na ce muku miciji ne, akwai abinci a baya. Kun gane? So shi kuma sai ya sama ya zo ya shanye wannan abincin. Haka zalika to sai ya fara consolidation, bai san me zai yi ba next. Sai can ya ƙara tunowa akwai wani liquidity ɗin nan fa a ƙasa. To shine fa kawai sai ku ga market ta yi ƙasa. Ya je ya shanye wannan ya je ya shanye wannan liquidity din, ma'ana wannan abincin kenan. So dalilin da isa market take sama da ƙasa din nan, dalilai ne kawai na imbalance da kuma liquidity. So liquidity din ma imbalance ne. Kun gane? So a takaice liquidity ita ce take juya market, ita ce take sa market ta yi duk movement inda kuka ga market tana yi. Duk wani abu da kuka gani daga baya ne. Amma ya kamata ku samu wannan basics din, ku gane cewa liquidity ita ce key player, ita ce take canja wasan forex. To liquidity nan fa kun san kalmomin da yawa. Kun san akwai strategy, SMC, ICT, akwai price action, akwai abubuwa da yawa. Kun gane? So kowa akwai irin kalmomin da yake faɗa wa liquidity. So shi sa ni zan fi focusing kawai in nuna muku su rather than in gaya muku sunan su. Amma still zan gaya muku sunan su yanda nake faɗan su, yanda da kun gani za ku san wannan fair value gap ne. Kuna ganin wannan za ku san wannan previous high ne ko swing high, ko kuma swing low. Kun gane? Ko kuma equal high ko kuma equal low. Kun gane? Irin wa'annan duk wa'annan abubuwan da kuka ji ina faɗa yanzu, duk form of imbalances ne ko kuma liquidities, wanda ko kuma point of interest. In fact duk wani point of interest ma kawai liquidity sunan shi. Kun gane? Akwai trend line liquidity, akwai charts, akwai patterns, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce ku ilimin shi. Amma whatsoever the most important thing shine ku sani cewa market ba wannan tafiyan sama da take da tafiya ƙasan nan da take da kuma wannan consolidate nan da take, duk fa neman kawai dan ta shanye wannan liquidity din take. Kun gane? So shi yasa na ce muku ku ɗauke shi a matsayin kamar miciji ne kawai yake consolidating, bai san inda zai je ba. Sai kuma can ya ga kwai a sama. Kun san miciji da can kwai, kun san har bishiya yake hawa yake shanyewa tsuntsaye kwai. So kawai sai yi saman nan, ije yi shanye kwan nan. Yana shanye kwan nan zai fara tafiya normal. Sai kuma maybe a ƙasa sai ya ga bera. Kun san miciji yana son bera. To sai ku ya sauko ƙasan nan, ya maza ya cinye wannan bera. So duk wannan sama da ƙasa nan da yake, in ku lokacin abinci shi yake nema. So market kawai ku kalle ta a matsayin beast, kamar irin dodo wanda shi kawai liquidity yake nema ya je cinye. Kawai in ku yi wannan a kwakwalwanka zaka sauƙaƙe wahalar trading sosai, saboda sai da ya kai ni irin time da yawa kafin na fahimci wannan abin da na zo ina gaya muku. Saboda dunkule muku shi ne dama amfanin mentor kenan, ko kuma amfanin wanda yake da experience abu ya zo ya gaya maka shi yanda ya yi, kuma da yanda ya fahimci abin, kuma sanan da yanda ya zame mai abu mai sauki. So kawai ku sa a ranku liquidity kawai
market kawai liquidity take bi, kuma liquidity tana da sunaye da dama. Ana ce mata fair value gap, ana ce mata order block, ana ce mata swing high, ana ce mata swing low, ana ce mata equal highs, ana ce mata equal low. Ga su nan abubuwa nan birjik kawai da abubuwa da ya kamata ku sani. So yanzu zan shiga computer na, zan shiga chart, zan nuna muku incident inda liquidity aka yi sweeping liquidity, dalilin da isa kasuwa ta sama ko kuma dalilin da isa kasuwa ta kasa. So da wannan in kuka nutsu kawai za ku rike knowledge din liquidity kawai fa kawai point of interest take nema, ko kuma kawai imbalance take zuwa take nema ta feeling din shi ko kuma ta mitigating din shi. So abubuwan da ya kamata ku sani kawai kenan. Yanzu abubuwan da ya kamata ka sani shine wa'anne abubuwa ne suke nuna maka cewa kasuwa za ta yi saman nan ko kuma kasuwa za ta yi kasa. Abubuwan nan suna da sunaye da yawa saboda kusa akwai strategies da yawa. So amma all in general wannan abubuwan da za su nuna maka kasuwa fa tana sama kar ka ga kawai ta canja ta fara kasa. Wannan abubuwan ana ce musu liquidity. Kun gane liquidity ma'ana kenan in dai ka ga liquidity a guri to chart sai ya zo wajen. Kun gane liquidity kawai ku auna ku saka a ranku kawai kuɗi ne. Yanzu misali direban mota ku auna a ranku chart da kuke gani wanda ya taho din nan, wannan abubuwan shine chart. Ku auna mota ce kawai zi take yawo ta sama ta kasa ta sama ta kasa, ta ita kawai kullun cikin tafiya take. To amma tafiyan nan da take direction din ta fa abu ɗaya take nema, wannan liquidity din. In dai da liquidity din nan sai ta je wajen. Kun gane yanzu misali kasuwa duk da ta yi saman nan, misali kasuwa tana ta sama haka ko tun daga nan tana ta tafiya, to abin da zai sa ta kawai fa ta dawo ƙasan nan saboda liquidity. Wannan abin da na ja liquidity ne. In kuka lura kasuwar sai da ta dawo ta shanye shi, kun gane sai ta ci gaba da kasanta, ta ci gaba da tafiyanta. To haka za ta ƙara dawowa sama nan gurin da ne makin, za ta zo ko ba daɗi ko ba jima sai ta ƙara sama za ta zo ta shanye shi. Kun gane wannan abin shi ake cewa liquidity. To liquidity din suna da sunaye kala-kala, akwai abubuwa da yawa wanda sunan su liquidity. Kun gane kamar misali akwai wani abu da ake ce mai order block, akwai abin da ake ce mai fair value gap, akwai abin da ake ce mai trade line liquidity, akwai abin da ake ce mai swing high, akwai abin da ake ce mai swing low, da dai abubuwa da dama da ya kamata a ce kun sani with time. So ni kun san yanda nake teaching ina ma mutum abu ne gwari yanda ko da a ce bai san sunayen abubuwan nan ba, in ya gansu kawai shi ya san su ko da bai san sunayen su ba. To ni yanzu kun ga like wannan trade din yanzu nan na riga na shiga trade, kuma abin da gaba ɗaya na yi target shi ne akwai wani liquidity wanda ake ce mai previous high. Kun gane so shi nake son na yi targeting. Ina son na yi targeting da wanda zone din ne. Idan ya zo wannan stand din inda previous high din nan yake, so zan fita daga trade, kusan long position nake kai. Kuma dalilin da yasa na shiga trade din nan saboda wannan abin da ke sama, wannan previous high din nan da ke sama liquidity area ne. Kun gane so yanzu ta yaya za ka gane liquidities? Yanzu bara mu fara da fair value gap. Menene fair value gap? Shi fair value gap ana gane shi ne da candles. Wannan abubuwan duk wannan chart din, abin da yake making chart din nan sunan shi candlestick, Japanese candlestick. So duk guda ɗaya sunan shi candlestick. So su za ka yi studying abubuwan da suka baka, da su za ka gane menene market za ta yi next. Kun gane yanzu bara mu je nemo fair value gap guda ɗaya. In dai ka ga like bara mu koma wannan ko kuma mu koma 4 hours. In dai ka ga candles guda uku kuma a tsakiyarsa akwai space, so wannan abun ana ce mai fair value gap. Kun gane kamar yanzu wannan kun ga candles ne, akwai candle 1 2 3 ko in kuka lura akwai candle 1 candle 2
candle uku. To za ka yi targeting din daga lower week din wannan candle 3 din da higher week din wannan candle 1 din ka ja layi. So ka san whatsoever chart ko me aka tafi aka je dole chart sai ya dawo ya shigo cikin nan gurin. In kuka lura tafiya ake ta yi, kun gani duk akwai fair value gaba nan gurin, to amma chart yana ta tafiya, amma ni mind you na riga na san chart ina zai sai ya dawo. So tunda kai ka riga ka san chart ɗinka zai dawo, za ka jira for confirmation ne kawai, amma kai ka san chart ɗinka zai dawo. So ruwanka ne, kana da choice guda biyu. Ruwanka ne ka bi chart ɗin a dawo a mitigating fair value gap nan da kai, amma is the bad way, kun gane. Ruwanka ne kuma ka bari a mitigating ɗin shi, misali chart ya dawo kan shi. Idan aka mitigating ɗin shi aka shanye wannan liquidity ɗin gurin nan, to sai ka bi uptrend, ka gane, sai ka bi uptrend, sai ka ga ka ci riba. Kun ga an riga an dawo kan shi, ana dawo kan shi mai sai chart kuma ci gaba da inda yake. Kun fahimta? Yanzu kamar misali nan gurin shi kan shi fair value gap ne. In kuka lura da candle guda uku, candle 1, candle 2, candle 3, kun gane. So week din wannan candle din, previous candle din nan, da saman week din wannan candle 3 din nan, sai ka samu ka ja triangle din ka ja layi. So ka san noma ta hau ko me akai, sai an zo an shanye shi, in yaso sai a ci gaba da tafiya, kun gane. So yanzu kuna ji, yanzu in kuka lura chart duk da yayi ƙasan nan ya taho yana kai ƙasa ya ƙasa, duk da chart ya zo nan gurin, in kuka lura sai da chart ya koma cikin wannan triangle din, cikin wannan fair value gap din, in yaso sai ya ci gaba da ƙasan shi, kun gane, sai ci gaba da ƙasan shi, kun fahimta, sai ci gaba da ƙasan shi. I hope you guys are understanding. So bara in nuna muku wannan fair value gap din, in mun je time frame 30 minutes time frame, kun gani ya buga, kun ga da na ja fair value gap din candle 1, gani candle 1, candle 2, candle 3, misali, kun gani. So kun ga da aka candle din, kun ga da aka yi ƙasa, kun ga an riga an yi ƙasa, an riga an wuce shi. To amma me kuka lura sai da chart shiga idawo, to da idawo ya yi mitigating fair value gap ne ke da, sai ya ci gaba da tafiyan shi inda zai je, ku gane, sai ci gaba da tafiyan shi inda zai je. So ni yanzu wannan ya ke scalping din wannan profit din zan yi, saboda yanzu ina tunanin chart sai ya zo. Wannan shi ma liquidity ne, kun gane, liquidity ne nan gurin. Chart zan dan bi koya ne dai dan ci riba chart a yi sama da ni, a zo nan gurin, a zo wannan point din, to ana sweeping wannan liquidity din, ne so sai na canja direction. Idan kuka lura za ku ga ina profit, kun gani ina profit na $7. So in kuka lura sama ake yi, kun gani, ina targeting din nan gurin ne, ina targeting din nan angle din nan, kun gani. So ana zuwa zan je take profit ina in cire kuɗi na, kun gani. Wannan liquidity guda ɗaya kenan. In kuka lura wannan account din na mai 40,000 ne, account size ina 40,000, sannan kuma rebels funding su ne suka da su na je na siya. So kuma yanzu idan kuna son ku je ku sami irin account haka mai sauki, abinda za ka yi typing kawai a browser ka, kawai ka je ka saka rebels funding. Kuna shiga za ku ga account, za ku ga su ne na farko a Google ɗinku. Kawai kuna shiga kawai ku je ku zaɓi proof firm, kawai ku siya, saboda proof firm ɗin sai yana da matuƙar arha da sauƙi. Da $25 za ka iya siyan shi, kun gani. Profit target ɗinsa kawai 5% ne, ka wuce fi samun 5%, ka ƙara wuce fi, gaba ɗaya kuɗin da suke bukata gaba ɗaya kuɗi ne kaɗan za ka samu kuma kai fasin wannan challenge. $25 fa kawai fa, akwai mai $40, akwai mai $70, akwai mai $120, gashi nan dai kaca account ɗinsa yana da matuƙar sauƙi. So yana mai shawartar duk wanda yake son ya fara samun account kuɗi na trading, ba shi da kuɗi shi da yawa, ya zo nan rebels funding, ya shiga searching proof firm, izo isi proof firm, saboda
profile ɗinsu yana da sauki. Kawai dala 25 zaka ba su kuma su baka account size mai account dala 5,000. Kun ga ai kuɗi ne ba laifi mai kyau. So ni kaina da wannan nake leveraging in samu ɗan karɓa account mai ɗan kuɗi da yawa, a gani dan 40,000 ne nan zo in trading, na san dai no how dan ɗan ciri ba. Kun ga ɗazu na gaya muku profit ina $6 ko $4 ne, yanzu kun ga na samu wajen $30. Kun gane? So haka ake trading ɗin. In kana da knowledge, so abubuwan ba za su yi maka wani wahalar samun kuɗi ba a marketing. Za ka ga kawai kamar kuɗin banza kake ci, saboda me knowledge ne kawai. So kuma ya kamata ku gane cewa strategy ɗin kowa daban, kuma yadda kowa yake koyarwa daban. So amma advisably ina mai shawartar ku da duk wanda yake son fara trading ya sami mentor guda ɗaya wanda yake tunanin ya san me yake yi, irin kabin footstep ɗin shi, insha Allah kuma zai samu abin da yake bukata. Ni ma dan jira wata 'yan minti 10 zuwa minti 15 zuwa minti 30 samu je take profit ko ta dala 100 na samu yau, na san nan dan samu kuɗin kashewa. So this brings us to the end of this video. In kun ji daɗi ku danna mun subscription button, sannan kuma ku danna mun like, sannan kuma akwai abin da nake son na yi yanzu da nake son na gaya muku. Monthly ina ɗiban mutane kamar guda 5 na koya musu forex one-on-one kenan, ma'ana mentorship. Kuɗin registration ɗin wannan class ɗin 70,000 ne, amma wannan abin da nake koya muku in kuka nutsa shi kaɗai ma za ku iya forex trading. Game da wanda suke son su same ni one-on-one, mai magana da su, in masu sharing screen ina, mu tattauna, in tabbatar da sun iya trading daga A to Z, to 70,000 ne registration. Na kuma game da wanda yake son idan ya gama mentorship da ni one-on-one, yana son in bashi prop farm mai account size dala 5,000 a baka jari ka je ka fara aiki da shi, wannan 100,000 ne. Well, kana cika ku da surutu, zan aje phone number nan inda za ku kira customer care dina. Mutane 5 kawai muke bukata, saboda monthly muke yin class din nan, kuma ba na son mutane su mun yawa, saboda already ma ni yanzu ina ji da school ina, school ina, physical school ina, su ba trading nake koya musu ba, akwai separate abu da nake koya musu. So game da wanda suke son su participating, su kira wannan phone number din, su tambaye su, a tabbata za su ba su duk necessary answers. Sannan kuma stay tuned, insha Allah kafin satin ne kare zan ƙara saka muku next episode akan wannan forex trading din, episode 4 kenan. Kuma hopefully in aka je episode 5 to 6 na san kun dan fara comprehending akan ma menene trading din, saboda trading din da daɗi kuma da wahala, amma kuma at first ne yake da wahala. Kusan in ka fara samun riba kuma shikenan kawai, kusan zan ce ilimi shi for life ne, gaining din shi. So ba kai asara ba in ka samu mentor, ka je ka biya shi kuɗi ya koya maka abu. Thank you, sai mun haɗa video na gaba. Rebels Funding helps traders to get access to real money for trading. So this gives everyone the opportunity to risk a lot of money without risking one's own capital. Guys, Rebels Funding gave me the capital I needed to start. It's been a game changer, honestly. Process is very simple. Yeah, very simple. It was the best platform I ever used. You too? Yeah. Me too. Trading isn't just about skill. To truly succeed, you need the right resources. It's simple. Pass our evaluation and you are ready to trade with real money. No hidden fees, just straightforward support. At Rebels Funding, we provide not just the capital but also the tools you need to succeed. With the right support, you can turn your knowledge into real results. The confidence of trading with real capital changes everything. It unlocks your true potential.